Shakka babu, a dukkanin ayyuka ba za a rasa ɓata gari ba. Asirin waɗannan matasa ya tonu ne, waɗanda suka kasance jami'an tsaron Najeriya, inda ɗaya yake jami'in sojin ruwa, shi kuma ɗayan yake jami'in kula da gidan yarukan Najeriya, wato jami'an kula da gyara hali, wato correctional. Bayan sun yi amfani da kakinsu, inda suka je sun ka isko wani ɗan damfara, ko mu ce Yahoo boys, inda suka yi amfani da kakinsu suka anshi kuɗinsa, kimanin kuɗi har zunzurutun naira 400,000, tare da ansar motarsa, inda sun ka sayar a Abuja. Ga dai cikakken yadda zanta wasu ta kasance da waɗanda suka kama su, inda sun ka bayyana dalla-dalla yadda suka damfari wannan ɗan damfara, tare da ansar kuɗinsa da kuma wanda sun ka sayan ma a wannan mota tasa. Ga dai cikakken yadda zanta wasu ta kasance da waɗannan mutane, wanda sun ka bayyana dalla-dalla cewa su kansu damfara suka yi a cikin harshen Turanci, wanda hakan na nuna cewa dukkanin ɓangarora na jami'an tsaro da kuma al'umma ba za a rasa samun ɓata gari ba, kamar yadda waɗannan jami'an tsaro suka zama ɓata gari, wanda kuma a kullum jami'an tsaro na ci gaba da faɗi tashi domin ganin cewa sun yaƙi mutanen da ke cikinsu waɗanda ke aika-aika iri-iri, wanda da dama jami'an tsaro sukan kama irin waɗannan mutane waɗanda ke amfani da kakinsu domin cutar da al'umma. Ga dai cikakkiyar da zantawa ta kasance da waɗannan matasa ɓata gari da jami'an tsaro su kama. Hello, Mr. Man, what is your name? My name is Ibrahim Adamusa. Talk louder. My name is Ibrahim Adamusa. Who are you? I'm in Nigerian Navy. Where do you serve? I'm serving in Wari. Where? Wari, Delta State. Okay. Who is this? Nigerian Correctional Service. What do you serve? Kaduna, sir. What did bring you come Delta State? I want go course. Continue talking. I want go course. And I follow my friend place. And this happen. Nothing happened. You come Delta, come visit your friend. Yes, sir. Who be this your friend? What is his name? Adamu Ibrahim. Adamu Ibrahim. Now you come visit. Which work Adamu Ibrahim they work? He's a soldier. He's a soldier. Yes, sir. What will be your service number? My service number is 2126. Call him again. 2126. 2126. Yes, sir. Which is the are you? I'm 30 AK. 30? AK. 30 what? AK. 30 AK. AK. Atila. Inside the Navy, will be which area you specialize on? Where they recruit you? Are you a driver or mechanic? Driver mechanic, sir. Okay, specialist. Specialist. Not specialist. You will be civil correctional service. Now this uniform are they wear? No, sir. Huh? No, sir. Who can give you this uniform when you wear? It's my friend, sir. What will happen before you give you? They say we want go see one guy, one Yahoo boy. Okay. Tonight we go meet him. Okay. Tonight he give me the cloth I wear. Now you come here. Okay. What will happen from there? We collected him car Yes. and moved with the car. What of your phone? We collected his phone again. What of money? And he transfer money for us. How much? 400,000. Okay. How much is your hand? You know, 400,000. How much they transfer to your account? 400,000. Why wanna collect the money for the boy hand? We threaten him. Una threaten him? Yes, sir. Let him give us the money. We will leave him. After Talk louder. We will threaten him. Let him give us the money. We will leave him. After he give us the money, we will now drop him and carry the cargo. Will not drop on a car, carry the car go. Yes, sir. Okay. Who you be want give the car to? One allergy for Abuja. Alhaji for Abuja. Yes, sir. You know his name? No, I only know him with allergy car dealer. Car dealer. Yes, And you know a house. Yes, sir. I know his car. You know he can't stand. Okay. You tell your friend Abdul Wahab say when they go for robbery. Yes, no, I just only tell him that we want to go and meet one Somebody, but you not tell us say Ga mai biredi TV, mai biredi TV, ga mai biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi,
sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.